Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Ilhabib kashi na 15. Hannu Habib ya dunkule yana mikewa tsaye da niyyar kaiwa Mujahid dukan da sai ya kusa sumar da shi. Ganin haka yasa Mujahid din yayi hanzarin tashi ya bar falon da gudu yana dariya. Tsaye Habib yayi bayan Mujahid din da kallo. Mujahid yana masa abin da ya ga dama, ba wanda yake faɗa masa magana san ransa irin Mujahid. Sai kuma Muhsin da ya biyo bayan shi. Juyawa ya shiga bedroom ɗinsa, ya cire kayan jikinsa ya shiga bedroom. Yana tsaye saitin shawa ruwa na tsiyaya a jikinsa. Ya zama dole ya zo ya fara bincike kan yaran nan da yake tunanin su ɗin triple ne. Allah sarki, duk abin da ake son Nela bata da masaniya. Kwananta 2 bata gidan, tana gidan anti Mashuhuda. Da ta samu Ummi da waya tana roƙanta Nela ta je ta mata ko kwana 2 ne, sai a yau ne ranar da Siyama ta dawo gidan, ita ma dab da magaraba. Direban anti Mashuhuda ya dawo da ita lokacin Ummi da Siyama na zaune a falo. Ummi na dan bata tarihinsa a takeice tare da nuna mata ta saki jikinta, duk abin da take so ta yi magana. Oyoyo Ummi na dawo. Muryar Nela ta karaɗe falon tun kafin shigowar ta. Murmushi kawai Ummi ta yi tare da girgiza kai, ita ma Siyama murmushi ta yi. Ta samu labarinta yanzu nan a wajen Ummi. Tsaye ta yi tana bin Siyama da kallo bayan ta shigo falon. Tana tunanin abin da ya kawo Jawahir Mansur ji kamshi gidansu. To wajen Ummi ta zo ko kuwa dai wajen ta zo? To amma ita fa ba shiri suke ba. Hasali ma magana ta fatar baki bata taba hada su ba, saboda Jawahir muguwar yar rainin wayo ce. Sam ba sa shiri. Karaso mana, Ummi ta katse mata tunanin da take. Kusa da Ummi ta karasa ta zauna har lokacin bata daina tunanin abin da ya kawo Jawahir gidansu ba. Ummi, anti Mashuhuda ta ce tana gaishe ki. Ina amsawa, ya kika baro su da yaran? Lafiya lau wallahi. Nur ma fa har da kukanta wai sai ta biyo ni, kuma matsalar akwai school gobe, amma ta ce weekend driver zai kawo ta kwana 2. Allah ya kai mu. Baki ga ba kowa bane Naila? Cewar Ummi tana kallon Siyama da ta saddakanta kasa, tana wasa da yatsun hannunta, murmushi dauke a fuskarta. Na ganta Ummi, a ina kika samu ta? A takeice Ummi ta bawa Naila labarin abin da ya faru, duk da dai bata faɗa mata cewa Habib ne yasa aka kama ta ba. Sosai Naila ta yi mamakin jin ba wanda take zato bace, wata ce daban. Jin ta yi shiru yasa Ummi ta ce, ya kika yi shiru ne? Sai da ta ƙara kallon Siyama sosai, ta ga dai ba su da bambanci da Jawahir. Sannan ta ce, Ummi, abin ne akwai ban mamaki. A school din mu fa akwai wata irin su daya da wannan. Wallahi ba abin da ya raba su komai fa. Ummi, I'm confused wallahi. Ikon Allah, dama haka lamarin ubangiji yake. Ai wasu ma ba 'yan gari ɗaya bane, sai kiga kamannin su ya zo ɗaya. Kai kawai Naila take gyadawa tana ƙara karantar yanayin Siyama, wanda har yanzu bata yi magana ba. Ga 'yar uwana na kawo miki yadda kike da damar yin komai a cikin gidan nan. Ita ma tana da wannan damar. Kar in sake in ji wani abu ya bullo daga wajenki. Yanzu amana take a wajenmu. Insha Allah Ummi, Naila ta faɗa. Tana tashi ta koma kusa da Siyama ta zauna, tana murmushi. Ke ma Siyama, ga Naila nan, kamar yadda na faɗa miki, ita ce karama. Duk abin da ta yi miki ba daidai ba, ki same ni ki faɗa min. Allah ya haɗa kanku, ya yi muku albarka. Da amin suka amsa ga baki ɗayansu. Naila ta miƙa wa Siyama hannu suka gaisa. Kowace da murmushi saman fuskarta. Jin an fara kiran sallah yasa Ummi ta miƙe tsaye tana faɗin, oya aje ayi sallah. Ta yi amfani da wannan bedroom ɗin na kusa da naki. Kaya ma ta fara using naki tunda naga kusan size ɗin ku ɗaya, kafin a yi mata siyayyar nata. Sosai Naila ta shagwabe fuska kamar za ta yi kuka, ta ce, haba Ummi, ina ma laifin ki ce mai using bedroom ɗaya. Dama fa ya min girma. Murmushi Ummi ta yi ta ce, ba matsala, ta zauna a naki bedroom ɗin shikenan. Cike da murna Naila ta rungume Siyama, tana dariyar farin ciki. Har ga Allah, dama zaman gidan nan yana mugunci mata tuwo a ƙwarya. Tana shan zaman kadaici ba laifi, gidan kawu Suleiman ne dama gurin zuwanta, kuma shi 'ya'yan shi duk maza ne. Matan ba su da yawa kuma duk sun yi aure tun ma a can Yoban, shi yasa har ba ta so weekend yayi. Kare idan da school din tana ɗebe mata kewa. Thank you Ummi, tace tana miƙewa tsaye tare da kama hannun Siyama.
Suka nufi upstairs inda bedroom din Naila yake. Ummi ta bi su da kallo, tana jin farin ciki mara misaltuwa yana ratsa ta. Hakika taimakon maraya ba karamin lada gare shi ba. Aiki ne mai kyau kwarai da gaske. Ita ma upstairs din ta hau ta nufi nata bedroom din dan bata da farali. Babban bedroom ne sosai wanda har Siyama ta rika mamakin a ce na Naila ne kawai ita kadai. Lalle masu kuɗi suna jin daɗin su. Tamkar ɗakin wata matar aure. Bed, wardrobe, mirror da sauran abubuwan kawata ɗaki na masu kuɗi sai kamshi yake na turaren wuta. Bismillah, ga bedroom, shiga ki fara yin alwala. Naila ta faɗa tana nuna wa Siyama wata kofa dake cikin bedroom din. Inda kofar take ta nufa da niyyar shiga. Naila ta biyo ta da sauri tana faɗin, "Oh my god, Siyama, ki cire babban hijabin nan mana please. Ba kya jin ya dame ki ne?" Bata saurari abin da Siyaman za ta faɗa ba, ta fara kokarin cire mata shi da kanta. Bata hana ta ba, ta taya ta cirewa. Yauwa, ko ke fasisi. Naila tace tana jifa hijabin kan bed. Ita dai murmushi kawai ta yi. Ta shige toilet din. Ta dade tana karewa bedroom din kallo saboda yanda aka kawata shi. Kamar ba toilet ba, dan ma baki ga na oga din kidnapping, dan ma baki ga na oga dan kidnapping ba. Alwala ta daura ta fito ta tarar har Naila ta shimfida mata prayer mat. Murmushi kawai suka sakar wa junansu ba tare da wani yayi magana ba. Naila ta dauko hijabin ta mika mata sannan ita ma ta shige toilet din Siyama ta bi ta da kallo. Familin sun burge ta, suna da kirki da sanin darajar dan adam, amma shi wancan me yasa duk bashi da su ko kadan, bashi da mutunci da tausayi. Bai biyo halin mahaifiyarsa ba gaskiya. Ganin dai tunanin ba zai yi mata ba, ta sa hijab din ta kabbara sallah. Ita ma Naila bata dade ba ta fito. Wata darduma ta shimfida kusa da ta Siyama, ta dauko hijab a wardrobe, ta tada ta sallar. Bayan sun idar ma hira suka ci gaba da yi. Duk da dai duk rabin hirar Naila ce, Siyama ba ta cika magana ba, sai murmushi kawai da take tana jin kunyara, tana jin kaunar ahalin har a jinin jikinta. Suna nan zaune suka ji an kira sallar isha'i, don haka suka tashi suka gabatar da tasu, suka ƙara zaman wata hirar. System ɗinta Naila ta jawo tana faɗin, bari ki ga sister na. Da na dawo daga gidanta yanzu da kuma big bro ɗinmu gaba ɗaya. Kafin ma Siyama ta yi magana, Naila ta buɗe system ɗin ta sa passport ta shiga ɓangaren hotuna, inda pictures ɗinta ne kawai da na Ummi da Anti Mashahuda, sai mai gayya mai aiki Habib. Masha Allah Anti Mashahuda, ta fi ku kyau gaskiya. Siyama ta ce tana yar dariyar tsokana. Tun Naila ta haɗe fuska, tana jefawa Siyama hararar wasa. Kamar za ta yi kuka ta ce, dama ta ina zaki haɗa mu? Su fa a can Dubai aka haife su, ita da ya Habib. Ni kam Nanja, ban san me yasa aka haife ni a nan ba. Dariya sosai Siyama ta ita ce, dama mutum yana zabar inda za a haife shi ne? Ina fa, amma ni dai ban so ba. Wallahi, a rasa inda za a haifi mutum sai Najeriya. Ta karasa maganar tana wani taɓa baki. Dariya Siyama ta yi tana ci gaba da duba hotuna. Tana murmushi, tana yin next. Idanuwanta suka fada kan pictures ɗinsa. Yana tsaye kusa da wani katon tamfatsetsen bolding da ya gaji da haduwa. Sanye yake cikin Italian suit dark blue, sai shirt ɗin ciki da ta kasance white color. Hannayensa duka suna a sanye cikin aljihun wandon shi. Ya toshe idanuwansa da black shade tamkar wanda bai san ma za a dauki pictures ɗin ba. Dan hankalin shi gabaki ɗaya baya kan mai daukar hoton. Can wani wurin yake kallo daban. Daga yanda tsarin wajen yake da irin mutanen da ke wajen, zai tabbatar maka da ba a Najeriya aka dauki hoton ba. Yayi matukar yin kyau. Duk da fuskar sa ba a sake take ba, haka yanayin tsayuwar ta sama ta bada citta. Haka nan Siyama ta tsinci kanta da faduwar gaba mai tsanani. Ido ta dan limshe ta yi saurin budewa saboda Naila dake wajen. Ita sam Naila ma bata lura da yanayin da Siyama ta shiga ba a lokacin da ta fara faɗan. Big brother kenan, miskili, kafin mahaukaci ban haushi. Kin gan sannan shine babban yayanmu. Kai kawai Siyama ta kada ba tare da komai ba, ta ci gaba da dubawa. Duk pictures ɗinsa ne kala-kala, a mabambanta gurare mafi yawa ma duk ba a Najeriya aka dauka ba, gabaki ɗaya ba wanda aka dauka yana dariya. Kowanne fuska a tamke, kuma hakan baya hana yayi kyau. Bai fi guda ta gani ba wanda ya danyi dariya, wanda ya danyi murmushi. Tana shirin tambayar Naila, shi kan baya dariya ne?
ta ji muryar Naila tana faɗin haka fa yake, baya dariya, shi murmushi ma sai ta kama yake yin shi. Kullum ta Allah fuska a tamke, yana bakin rai, kuma ya fi so yadda yake kowa ma ya zauna a haka. Ko dariya fa aka yi ta a gabansa sai ya kori mutum. Na rasa irin halinsa. Mr. Ɗacin rai kenan. Ta ida sa maganar tana dariya. Ita ma Siyama yar dariyar ta yi a ranta take faɗin. Lalle na tabbatar kuwa ko ita dinnan da bata dade da sanin shi ba, bata taba ganin dariyarsa ba. Ya iya dai mugunta, ya san ta kanta. Kin san ai kowa da yanayin yadda Allah yake halittarsa. Wasu masu fara'a da sakin fuska, wasu kuma akasin haka. Baki ne ta tabe ta ce, na shi fa daban ne sisi. Allah ya Habib, da wuya ki ga hakorin shi a waje. Kullum a cinkushe kamar wanda bai jin daɗin rayuwa. Ni wallahi ma na matsu yayi aure, ya bar min gida in wata ya abina. Siyama za ta yi magana kenan aka bude kofa. Ummi ta shigo tana murmushi ta ce, "Oh Naila, kina nan kin tsare ta da surutun nan naki ko? A fito maza a yi dina." Hada baki suka yi wajen amsa mata ta juya ta fita. Naila ta rufe system ɗinta ta tashi tsaye. Siyama ma ta miƙe suka fita. Duk jinta take wani iri daban, kamar ba ita ba. Ba haka ta saba da rayuwarta ba. Yau ɗaya Allah ya canza mata. Dining area suka nufa inda Ummi take zaune. Naila ta jawo Siyama kujera ta zauna sannan ta fara saving din su. Ummi ban ga ya Habib ba. Naila ta ce bayan ta gama zubawa kowa ta zauna. Kyale shi kawai. Yau bai yi niyyar yin dina ba. Tana faɗa ta ja plate ɗin gabanta ta fara cin abincin. Naila ma bata ƙara magana ba, kowa ya maida hankali kan abincin da yake ci. Da suka gama ma cikin falon suka koma suka zauna suna kallo jifa-jifa, suna ɗan taɓa hira. Allah sarki, wannan kenan, matsananciyar yunwa ke rarakar cikinsa. Don rabon da wani abu mai nauyi ya shiga cikinsa har ya manta, sai dai ya ta bankawa cikin shi kofi, sai kuma fruit da yake ma abocinsu ne. Yau kam ya ji yana sha'awar ya sawa cikin shi ɗan abu mai nauyi. Gashi har wajen karfe 9:20 bai ji kiran Ummi na ya zo yayi dina ba. Da alamu ba har yanzu Ummi bata sauka ba. Shi kam ya ga ta kansa. Wani lokacin idan Ummi ta yi fushi takan dade bata sauka ba. Tashi yayi daga kitchen gidan da yake, ya dauki wayar sa ya fita daga side din shi, ya nufi nasu Ummi. A hankali ya murda handle din kofar falon ya shiga, bakin sa dauke da sallama. Duk da dai ba fitar ta aka ji ba, motsin da bakin sa yayi ne ya tabbatar musu da yayi sallamar. Dama Ummi da Naila sun saba gani. Sallamar kawai Ummi ta amsa, ta kawar da kanta daga kallon shi. Tun daga haka ya ƙara shin jinin jikinsa, sai ci gaba da takawa cikin takunnan nashi mai cike da izza da mazantaka, wanda ya zame masa jinin jikin shi. Tun shigowar shi ne ta yi tsit kamar ruwa ya cinye ta. Duk wannan surutun da take ta yi dip da ita, ta shiga zare ido. Ta bangaren Siyama ma haka nata, har ya zarta na Naila. Dan ita banda faduwa da gabanta yake, har wani rawa jikinta ya dauka, yana ƙara kusantowa, gabanta na ƙara faduwa. Wani mugun kwarjini yayi mata, sai ta ji tamkar ya cika falon shi kadai din shi. Ta kasan ido ta dan saci kallon shi. Kayan shan iska ne a jikin shi marasa nauyi, na kamfanin Adidas. Jan wando da farar riga wanda aka yi mata ado da jan layi irin wandon gashi, inda irin wandon gashi dai kayan ba na kwalliya ko gayu bane, amma sun bala'in haska shi. Dama ba a maganar kamshi, dan yana shigowa falon ya dume da kamshin sa, wanda zuwa yanzu ya riga ya zauna a kwakwalwar Siyama. Duk inda ta ji shi sai ta gane shi. Kusa da Ummi ya karasa ya zauna a kasan kafafunta, ya bude baki da niyyar yin magana, kawai ya ga Ummi ta tashi ta bar wajen ta nufi upstairs. Da kallo ya bi ta lokacin da take haihuwa upstairs din. Zuciyarsa na masa wani irin zafi, wai Ummi shi ce ke masa haka yau, duk akan wannan yarinyar. Naila da Siyama ma da kallo suka bi ta. Siyama ta san dalilin fushin na Ummi, yayin da Naila kuma bata san komai akai ba. Ta yi dai mamaki kwarai, tunda bata taba ganin abu makamancin haka ya shiga tsakanin Ummi da ya Habib din ba. Kullun rarrashi lallabawa ne tsakanin su. To yau kuma me ya faru? Ido ya limshe yana sauke numfashi haɗe da cije baki saboda yanda ransa ya ɓaci. A hankali ya bude idanuwansa da suka dan fara canza launi, ya sauke su kansu Siyama. Wani bacin rai ne ya ƙara ziyartarsa, ganin duk akanta ne Ummi ta yi masa haka.
kashi kuma ta kunyata shi a gaban su. Wani mugun kallo da ya anta ya musu yasa ba shiri Nela ta kama hannun Siyama su ma suka nufi upstairs din. Jiki na rawa duk da ita Siyama bata ma ga irin kallon da yake musu ba. Ta kallo ya biyu har suka karasa haihuwa tsaki ya ja da karfi ya tashi a fusace fita daga falon da sauri yake tafiya zuwa fat din shi. Yana shiga ya maida kofar da karfi ya rufe ta. Ta bada wani sautin ƙara bam. Kan kujera ya zube tare da dafa goshinsa. Haɗi da lumshe idanuwan shi yana jin duk ba daɗi. Ba su saba irin haka da ummin shi ba. Ummi ba ta fushi da shi saboda yana kokarin ganin ya kiyaye bacin ranta, duk abin da ya san zai bata mata baya yi. Baya kaunar fushinta ko kaɗan. A hankali ya bude ido yana furzar da zazzafar iska daga bakinsa. Ya zama dole ya je ya bawa ummi hakuri. Yanzu ba zai iya hakurin zuwa safiya ba ma. Cikin hanzari ya mike tsaye ya kara ficewa daga falon. Ya kara nufar fat din su ummi. Falon ba kowa kamar yadda ya fita. Ya bar shi yana shiga kai tsaye ya nufi upstairs zuwa bedroom din ummi. A bakin kofar ya tsaya yayin lokin daga ciki ummi ta amsa cewar a shigo. Handle din kofar ya kama ya bude ya shiga tare da sallama. Tana zaune kan sofa da wani littafi a hannunta na addu'o'i tana dubawa, gabanta kawai ya zube. Ya dafa gwiwowinta da duka hannayen shi cikin maraicewa ya fara mata magana cikin harshen Larabci yana hadawa da Turanci. Banza ta yi masa kamar bata gansa ba. Hakan yasa ya ƙara maraice murya kamar zai yi kuka. Littafin hannunta ta aje ta ƙura masa ido. Duk sai ba ta tausayi. Ba su taɓa irin wannan a tsakaninsu ba. Ita kanta ta san yaron nata yana matukar gudun ɓacin ranta. Zauna sosai mai magana, ta ce har lokacin ba ta saki fuskar ta ba. Zamewa yayi zaman dirshan a gabanta tare da kamo hannayenta ya rike su gam cikin nashi. Hannun yana kallon ta. Dariya ya bata sosai ganin yadda yayi din. Kamar irin kananan yaran nan duk ya bi ya wani shashake mata. Gimtsi dariyar ta yi ta ƙare hada fuska dan a yau take so ta ji dalilin shi na boye Siyama baiwar Allah, yarinyar da ta taso gidan marayu. Bata ji ba bata gani ba. Ba ka san bacin raina ko? Da sauri ya gida mata kai. Kana so kuma in sauka da fushi daga fushin da nake akai? Nan ma kai ya jinjina mata alamar tabbatarwa. Kai ta jinjina ita ma tana gyara zamanta tare da faɗin dalilinka na boye Siyama nake so in ji yanzun nan. Ido ya dan zaro dan bai yi zaton abin da za ta faɗa kenan ba. Ummi please a bar maganar nan. Shut up. Ummi ta katse sa cikin tsawa. Shiru yayi sun koyar da kansa kasa cikin faɗa. Ummi ta ce tashi ka bani waje tunda bani da matsayi da zaka faɗa min. I'm sorry Ummi. Please zan faɗa miki. Ina jinka, cewar Ummi tana kallon sa. Ba shi da yadda zai yi. Uwa ta fi karfin wasa. Dole ya sanar da ita abin da bata sani ba. Daki a tsanake ya shiga bata labari don farkon haduwar su da Hidaya akan layi, da haduwa da yayi da Jawahir again, kuma ya ga Siyama a gidan marayu, da irin zargin da yayi na ita ce take sauya kamanni take bibiyar sa duk inda yaje. Hakan yasa ya dauke ta da nufin sai ta faɗa masa inda ta san shi da dalilin da yasa take bin sa, sannan zai sake ta. Har zuwa lokacin da Mujahid ya bi diddigin inda take ya zo ya faɗa mata. Sosai Ummi ta nutsu tana jin wannan labarin mai cike da al'ajabi. Idan ta fahimta yaran su uku ne kenan, kuma duk kamar su daya, kuma kowace da inda take. Tsaye ta yi da ranta tana auna kan labarin. Lallai kowaye dole ya rikice, ko ita kanta abin ya matukar daure mata kai. Ta shiga rudani. Nan nauyar numfashi ta sauke kafin ta ce, a ina ita yarinyar da ka gani a gidan Hajiyan take? A takaice ya bata labarin Hidaya kamar yadda Hajiya ta sanar da shi. Ya je kuma ya ga har gidan ranar da Hajiya ta sa ya mai da ita gida. Kai kawai Ummi take jinjinawa cikin zuciyarta, tana ayyana wasu abubuwa masu tarin yawa. Idan har hasashenta zai zama gaskiya to yaran nan 'yan uku ne. Maybe wani abin ya tarwatsa su kuma ba wanda ta san da zaman daya a cikin su. Dan ƙari akwai cakwaki a cikin al'amarin nan. Warware shi sai Allah. Ita wancan yarinyar da kake gani a shopping mall din, ka san ina ne gidansu? No Ummi, har yanzu ban san ina ne gidansu ba. Shine nake so in yi bincike don gano gaskiyar al'amarin. Kai Ummi ta jinjina tana faɗan hakan yayi. Tun farko ma da abin da kai kenan.
ka tsaya shirme da sakarci. Tabbas lamarin yana da bukatar bincike, kuma na baka goyon baya 100%. Dan ta haka ne za a gano iyayensu na asali. Jikina yana bani duk inda yaran nan suka fito daga babban ahali suke. Sanin abin da ya tarwatsa su kuma sai Allah. Zan fi kowa farin ciki idan aka gano real parent ɗinsu. Allah ya bada sa'a. Cikin farin ciki yake kallon Ummin, yana ƙara jin wani ƙwarin gwiwa na shigarsa. A da bai baiwa abin muhimmanci ba kamar yadda yake jin shi yanzu cikin ran shi saboda mahaifiyarsa da ta shigo cikin lamarin. Allah sarki, wannan kenan, duka duka anan zan dakata. Sai mun haɗa a kashe na gaba don jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Ilhabib, kashi na 15. Hannu Habib ya dunkule yana mikewa tsaye da niyyar kaiwa Mujahid dukan da sai ya kusa sumar da shi. Ganin haka yasa Mujahid din yayi hanzarin tashi ya bar falon da gudu yana dariya. Tsaye Habib yayi bayan Mujahid din da kallo. Mujahid yana masa abin da ya ga dama, ba wanda yake faɗa masa magana san ransa irin Mujahid. Sai kuma Muhsin da ya biyo bayan shi. Juyawa ya shiga bedroom ɗinsa, ya cire kayan jikinsa ya shiga bedroom. Yana tsaye saitin shawa, ruwa na tsiyaya a jikinsa. Ya zama dole ya zo ya fara bincike kan yaran nan da yake tunanin su ɗin triple ne. Allah sarki, duk abin da ake son Nela ba ta da masaniya. Kwananta 2 ba ta gidan, tana gidan anti Mashuhuda. Da ta samu Ummi da waya tana roƙanta Nela ta je ta mata ko kwana 2 ne, sai a yau ne ranar da Siyama ta dawo gidan, ita ma dab da magaraba. Direban anti Mashuhuda ya dawo da ita lokacin Ummi da Siyama na zaune a falo.